Coronavirus COVID-19 cuta ce mai matukar hadarin gaske wacce take haifar da matsalar numfashi, mura da kuma matsanancin sanyi wacce ke barazana da kiwon lafiyar bani Adam. Kana takan yadu cikin hanzari. Alamomin cutar coronavirus wato COVID-19 zazzabi, ciwon kirji, tari, ciwon kai, bushewar makogaro, numfashi da kyar da kuma karancin numfashi. Cutar coronavirus COVID-19 takan yaɗu ta hanyoyi kamar haka: kusantar wanda ke ɗauke da cutar, taɓa wani abu wanda mai cutar ya taɓa, sannan kuma a kai hannu, baki, hanci ko kuma ido. Shekar gurɓataccen iska da tari ko atisharu wanda ke ɗauke da wannan cuta. Kasancewar coronavirus COVID-19 tana da mummunan haɗari. Hakan yasa jami'an kiwon lafiya suka fitar da dabarun kariya ko kuma rigakafin ko ta kwana. Wanke hannu da sabulu akai-akai da kuma ruwan tsarkaka hannu wato hand sanitizer. Kauracewa waɗanda suke ɗauke da cutar. Kaucewa taɓa baki, ido da hanci da hannan da ba a wanke ba. Rufe baki da hanci da gabar hannu yayin tari ko atishawa ko kuma amfani da tissue paper. Kuma a jefar da tissue paper ɗin a cikin kwandon shara mai murfi. Kada a rinka tari a cikin jama'a. Idan ka ga wata alama ko kuma yanayin wannan ƙwayoyin cuta a jikinka ko waɗanda suke kusa da kai, yi maza kai hanzari ka tuntuɓi waɗannan lambobin ko ta kwana. 081383446 07041116027. Wannan sako ne daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Yobe tare da tallafin kungiyar raya ƙasashe ta ƙasar America, United States Agency for International Development wato USAID.